Jagwali kana ce ku sake taimu sunan ba. Jagwali ba ku san sunan banza ne ba. Wallahi sina tina ga yana. Wallahi za ku ga yana, wallahi sina tina ga yana. Now be the father, now be the man when they make them face man naughty papa, master. Ya dai. Ya ba su kuma bane na aike na ci musu yin shigo jabali kuma suna ce mu jabali na ce musu sunan banza ne ban su Suna ina. suna da layi Ya dan uwarku. Kai, waye ne ma? wallahi yayi wannan ne To koma waye ne a radon Allah duk wanda ya koma ce mai tukuni sai na yi mar tsara uku. Anan, a ƙugi, kuma a ƙauri. Kun ji ko ba ku ji ba? To tashi. Kai Jagwali mu ware. Shaye! Ga waƙar ban gaji ba.